Assalamu alaikum. Telegram min mining dimina dane mana ar krenne. Bonus ade sherro kara. Tap swap dimin ma biya dane mana ar krenne. Ar garaba sa kara. Na min data nguliyar be ya stack BVN XR. Na min be ya data nguliyar biya. Kullu tun zuci zara bayi. Kullu tun zuci zara ya ja. Irin nengalaro. Tap swap dog dane gairo. Kamana an bonus injid ma ada abron. La gam goni mi oshije. Bonus injina an tak salan. Amma da tanguli kunna ne mi amiro. Bonus gade salin be. Yawa da tanguli kunna yana. Da yan stam ge tallar ko ko ce shikenan maza. Da tanguli kunna yana. Da luye walce gai. Ne kusan. Yoruma tax din du yar ya kai aka diyo gonimin amma uga ke ba mana da yi gam gonimin ni ga ya goni wanda kullum garaba sa da nya kozin yawa subscribing dai dai bari update gare shi akuru nauru fane ngara gode mana